kamar ni a ce wannan yarinya ba ta sura akan wannan garan duk garin nan waye bai san yadda nake wanka ba. Kai hakuri ka san kawata ce sai a hankali. Wai me shawarar ka ma wai kai me shawarar ka? Ai shawara nan ne kawai ka zaki kai yaki akan soyayyar ka. Wallahi Allah. In dai kun san za ku yi iskanci a gari to ku bar kowa idan ku ba za ku yi ba to kar ku bar kowa. Haduwar bazata kamfanin AA Kamuka suke gabatar da wannan ƙayataccen shiri mai suna Haduwar bazata. Lafiya? Shiga nan ka kira mu. Wato na gode tan. Yayi aka yi na ganki haka ba dan umma bane ba. Dan umma me kuma dan umman yayi miki. Ya kai da billahi la haka da mun yi da kai a garin nan. Haduwar bazata. Tiofi Tahir Jim edited Yusuf Habib MP. Story and screenplay by Abdul Intelligent. Haduwar bazata. To na ga yarinyar ne tana da saukin kai. Idan ka je ka ce kana son ta amma ba soyayya za ku yi tsakanin da Allah ba. Gaskiya ma dan mataki a kansa gaskiya wallahi gaba daya biya takura mana wallahi. Yaro. Executive producer Alhaji TYC. Producer Suraj Haruna Bebeji. Assist directed by Imam Rata. Ai ni amana dan jin maka buga wallahi ni amana alfazaji dan gurin wannan kai yasa. Akai aka wata tafiya wani sunki sai kura tunani ta tsawon jaki wallahi. Aka ba ma mai da fada baya. Kai ko da wani mace amana a cikin ku ne. Kai kin banza wallahi ka kauce ko wannan. Ka sani ba ne da kai duk tare muke da farauni a tare muka taso. Dala kai ka ji. Duk barikin da muke da iske a gari ni da kai. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa yan birni. Sannun ku da zuwa. Alama cewa idan mun zo mu roƙa da mu fama gaisuwa. La ka dan umma wai me yasa ne na gaya maka magana kuma sai gaba ɗaya kana razana. Ke kuma bai sake yawan zolaya. Hakika soyayya wata halitta ce wacce Allah yake yin ta a cikin ruhin masoya. So kadai shi kan iya canja mutum daga cikin wani mummunan hali. Hakan yasa na zubar da dukkan makamai na. Haduwar bazata ya kunshi fadakarwa, nishadantarwa, ilimantarwa. Kai me kake anan? Wane ka ban nan gurin dan gwada ka hudu? A sha kallo lafiya.